muna tambaya menene matsayinsa na karatu a baje mana mu gani, kuma menene matsayin lafiyarsa ita ma a baje mana mu gani. Ai ya kamata ka gane wa ka dora wa nauyin, wane ne shi, kuma menene matsayinsa, kuma yaya yake, me tarbiyyarsa, yaya al'amarinsa na yau da gobe yake. Magana ta gaskiya, abinda APC ta kalla a wannan mataki, na farko ita gwamnatin ta yaudari al'umma, ta yaudari al'ummar Kano da irin wannan kalmomi da take yi na cewa an ci gefen makaranta, an ci gefen wuraren da bai kamata ba, an ɗebo 'ya'yan manya, an ɗebo 'ya'yan 'yan uwa, hatta ma shi mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya zuba 'yan uwansa a cikin gwamnati, ya ɗebo 'ya'yan wane ne ya zuba su. To wannan abin takaici ne kwarai. Jam'iyyar APC ta kalli abin a matsayin wato kalma da ba ta da inganci mutuƙa da gaske. Kuma mu abin da muke kallo cewa gwamnatin Abba da kuma shi kansa Abba din mallakan Kwankwaso ne. Duk duniya kowa ya san Abba PA ne na Kwankwaso, kowa ya san Abba Kwankwaso ya yi masa kwamishina. Duk duniya ta san Abba ba wai shi ya ci zaɓe da kansa ba, Kwankwaso ne ya tsaye da shi kuma ya yi masa kamfen kuma ya ci zaɓe. Saboda haka wannan abin da ake so a ce kenan, wato an rama wa kura aniyarta. In Abba bai ɗauko ɗan Kwankwaso ya bashi mukami ba, ya nuna a fili kenan ya yi wa Kwankwaso laifi. To wannan abin takaici ne. Yanzu honorable, yanzu menene laifi don an ɗauko ɗan gidan tsohon gwamna kuma jagora a wannan tafiya an bashi mukamin kwamishina? Misali, an gaida a gwamnatin ku kuma fa aka shigo da iyalai cikin tsarin gwamnatin, hasali manya-manyan 'yan siyasa da dama ciki da wajen jihar nan an gaida suka shigar da 'ya'yansu, kuma shi ba sanatan aka ji da kansa ya nema ɗansa ba, hasali ma gwamna ne da kansa ya tura. Ba za a iya cewa wannan bita da ƙulli kuke so ku yi wa shi tsohon gwamna da kuma ɗan nasa ba? Na farko dai wannan fadanci ne, fadancin kuma da ba zai kai su ko ina ba, ba zai kai Abba ko ina ba. Na biyu, ai bai sai wato sahihancin yaron za ka kalla da kuma cewa ya cancanta. Amma dai ita APC ta yi tsinkaye tana jira ta ji sakamako daga NDLEA, kamar yadda lokacin da za a tsaye da mu ko muka tsaya takarkaru na shugabanci, sai da muka je NDLEA da ya mana abin da ake cewa test. To muna so mu ji wannan, mu ga wannan sahihancin test din. Na biyu, muna jira mu ga jami'an tsaro na farin kaya waɗanda in za a naɗa ka mukami sukan tantance ka, a ji matsayinka, kuma a san lafiyayye ne kai kuma ka cancanta. To shi ma muna jira mu ga wannan. Ita jam'iyyar APC ta sa ido. Na uku, ba maganan wani bita da kulli ko maganan muna kallon cewa shi ɗan gidan Rabi Musa Kwankwaso ne ya cancanta ka bashi wani mukami saboda ba shi ya roƙa masa ba. Abin nan Shazali, ana yaudaran mutanen Kano ne, kuma lokaci ya wuce da za mu bari a ci gaba da yaudaran mutane, musamman ta irin wannan kalmomin da shi kansa Abbaran da aka rantsar da shi ai ya yi bayani cewa wannan gwamnati tasu gwamnati ce wacce ba za ta shigar da kowa, musamman 'yan uwa da abokan arziki cikinta ba. Za a tsaya ne a kula da mutanen da ake ganin sun cancanta. Shazali, ina mutanen da suka yi campaign babu dare babu rana? Ina mutanen da suka ba da dukiyoyinsu a cikin tsarin NNPP din? Kuma ina waɗanda sun cancanta suna nan a gefe guda, ya kamata a ɗauko su ma idan gwamnatin da gaske take yi ta ba su irin wannan mukaman. Kar ka manta da girma Sardaunan Kano a wancan karnin ya ɗauko ɗan jam'iyyar ma hamayya ya ba shi mukami a cikin jam'iyyarsa saboda cancanta. Amma yanzu ana nuna mutane kamar sun fi kowa iya siyasa, suna yaudarar al'umma. Ɗaya daga cikin mutanen da ya zo ya kalmomi ga alƙalai ma cewa alƙalan nan a kashe su, alƙalan nan a yi kaza in sun karɓi kuɗi. An cire shi daga kwamishina, amma Abban ya yi mi'ara koma baya, ya sake ɗauko yaron saboda shafaffe da mai ne, an sake miƙa majalisa. Wai ya gane kuskurensa ne, ya gane ya yi kuskure ne, shine yasa aka da shi, tunda ya ga an cire shi kuma gobe ba zai ƙara ba. Shazali, ai ba shi kaɗai ne yake da hankali a jihar Kano ba, ba shi kaɗai ne yake da ilimi a jihar Kano ba, ba kuma shi kaɗai ne fari ko ja a jihar Kano ba. Akwai yara matasa waɗanda sun cancanta. In kai irin wannan katobara
in an koya ma hankali to sai a aje ka sai ka yi hankali, amma ka je ka dawo da mutum a ɗaka da bai wuce watanni 4 ko 5 ba, wannan yana nuna maka a fili cewa abba gwamnatinsa ba za ta dore ba. 2027 gwamnatin abba ba za ta dawo ba, domin za mu iya mai yiwuwa bayan al'ummar Kano sun gane an yaudare su, bayan al'ummar Kano sun gane cewa gwamnati ce da take faɗa ba za ta cika abin da take alkawari a kai ba. Gwamnatin ta mutane sun fahimci an yi amfani da propaganda ne kawai, dama dan a karɓi mulkin a yi abin da aka ga dama. To ba za mu sake bari wannan gwamnatin ta dawo ma balle ta yaudari mutane. Wannan abin da aka yi abin takaici ne, mutane sun yi Allah wadare da wannan abin. Mu kuma muna ganin cewa ka'idan mu ne, lokacin mu ne da dole mu yi adawa da wannan gwamnatin, domin abin da take faɗa, abin da ta yi akan adawa da mu, wallahi ko kafa abin da ake cewa biskala zarratin ba mu kama wajen yin adawa da su ba, amma mun yi shiru ne saboda wani alkawari da aka ce wanda ba mu da tabbaci a kai, cewa sun je sun yi da gwamnatin tarayya cewa za su da a cikin jam'iyyar APC. Domin yi shiru ne, ba za mu ci gaba da zafafa ba har sai mun ga lokacin da alkawarin ya zo ba a cika ba. To a wannan lokacin za su gane shayi ma ruwa ne, domin duk mutumin da yake gidan gilas ya ce a yi wasan jifa, wallahi billahi azum za mu ɗauko duwatsu manya-manya mu ajiye, Allah ya bada sa'a a fara wasan jifa. Mu ba tsoron su muke ji ba wanda muke jin tsoro a cikin harkar kwankwasiya da wata jam'iyyar NNPP. Abinda kawai muke kallo, ita Kano ya kamata ta samu sukuni, ta zauna lafiya, ya kamata Kano a yi abin da ya dace. Amma Shazali, ka ɗauko yaro da duk duniya kowa ya san yaron nan bai cancanta ba. Sai a ce me rashin cancantarsa dan an ɗauko shi za a mai kwamishina, kawai dan ya zama ɗan gidan tsohon gwamna sai ya zama bai cancanta ba? Shi yasa muka ce muna jira mu ga sakamakon waɗannan duka kaman gwaje-gwaje da za a yi. Muna jira mu ji su abin da jami'an tsaro za su faɗa na farin kaya a kansa da kuma sauran waɗanda muke hasashe. Mutumin da bai taɓa rike wani mukami ba, har ina za a iya samun sa da wani laifi misali. To ai kaga kai kanka ka bawa kanka amsa. Tunda bai taɓa rike mukami ba, muna tambaya menene matsayinsa na karatu a baje mana mu gani, kuma menene matsayin lafiyarsa ita ma a baje mana mu gani. Duk duniya idan dan adam za a bashi mukami na al'umma, musamman abin da ya shafi wato jihar Kano wadda take da akalla mutum sama da mutum miliyan 20, ai ya kamata ka gane wa ka dora wa nauyin, wane ne shi, zai iya kai nauyin, zai iya dauka ko ba zai iya ba, kuma menene matsayinsa, kuma yaya yake, me tarbiyyarsa, yaya al'amarinsa na yau da gobe yake. Turawa suna ba mutum mukami, wallahi duk abin da suka iya samu na laifi a kanka sukan fito su baje wa duniya, su faɗa, su nuna cewa wannan dalili yasa ba za a yi ma ba. Ba ma adawa da shi dan kawai yana ɗan Kano ko ɗan gidan Kwankwaso, amma muna adawa da cewa ba zai iya rike mukamin da aka bashi ba. Amma mun tambaya, kuma wannan tambayar muna neman ansa, kuma ya kamata abba ya zo shi da kansa ko ya gaya wa kwamishinan sa na yaɗa labarai ya faɗa mana ingancin yaron idan ya ɗauki kwamishina na kowane irin matsayi ya bashi. Ku jira in an bashi ya kasa, ai shine ya kamata ku yi magana, tunda yanzu bai shiga ofis ba. To ai abin da ake cewa kar ma ka fara abin da ka san ba zai dore ba, kada ka fara abin da ka san in ka fara yin sa zaka ji kunya. Wannan al'amari duka da muke faɗa, kai ɗan Kano ne, mu 'yan Kano ne, kana da hankali, muna da hankali, kuma ba wani mahaluki a duniya, musamman yaran da aka haife su ba su wuce shekara 40 a duniya ba, da zaka ce mu ba mu da record na yaya rayuwarsu take. Da haka ai mu abu ne na mu fito mu faɗi gaskiya. Duk 'ya'yan ganduji da ake cewa ma ai yana ta'ammali da su a cikin gwamnatoci, bai naɗa kowa a matsayin mukami ba, amma dukkaninsu daga injiniyoyi sai waɗanda suke daktoci, waɗansu daga cikinsu ma akwai lauyoyi. Kaga wannan ya nuna maka a fili cewa duk abin da ka kirawo sai yau in ka ce injiniya Abba Ganduje sunansa injiniya, idan ka ce Dr. Amina Abdullahi Umar Ganduje sunanta dokta ce, to shi kuma ya zaka kira shi Mr. zaka kira shi ko Alhaji, ko kuma a'a yana da wani title wanda ilimi ya sa ya nemo wannan abin, wanda in ka bashi mukami zaka iya dogaro da shi. Ranka dai Alhaji Shazali, an daina yaudarar mu, muna godiya, an daina nuna mana cewa mu ba mu da wayo, ba wani dabara da Abba zai a wannan gwamnati
wallahi da ba mu hango shi ba, amma lokaci zai yi kansa malam Shazali insha Allah.